Assalamu alaikum, yau za mu nuna muku yadda ake kwalacca mai daɗin ƙamshi ta jiki. Da yardan Allah nan ga manmu, amma man ba lallai sai irin wannan ba, kowane kala ne za ka iya amfani da shi. Nan kuma ga madarorin turarurrukanmu, ga su nan ya danganta da yanayin abubuwan da za ka sassa. To nan dai mu dai gashi muna da guda 10. Nan kuma garin sandal ne, wannan kuma ambar ne muka goga shi a irin rariyan nan, irin ba mai laushi ɗin nan ba. Kar ka daka shi, saboda idan ka daka shi yana duddunƙulewa. Nan kuma idan kuka duba kuka gani gashi nan wannan yake ya zama gari sosai, ba irin bai nuna irin kamar an daka ba. To wannan kuma Mrs ne, za mu nuna muku shi a yanda yake ƙulalen shi, amma shi ka daka shi. To da farko za mu juya manmu a cikin wannan roba. To gashi nan mun gama juye manmu gaba ɗaya a cikin roba. Yanzu za mu ɗauko ambar, za mu saka ambar ɗin, sai mu kawo garin sandal. Gashi mun sa garin sandal ɗin ma irin mai laushin nan, don kala biyu ne. Sai mu saka Mrs ɗinmu, yawwa, sai mu jujjuya. To ba wuta ne ba wajen wannan shi yasa ba wutan, za ka iya sa ludayi ko cokali haka wanda za ka dinga jujjuyawa. Wannan da kuke gani Mrs ne kafin mu daka shi a ƙulalai. Gashi nan mun gama jujjuyawa. Yanzu abu na gaba za mu ɗauko ruwayen turarurrukan madarorinmu za mu zuba. Ya danganta da wane ƙamshi kake so, kuma wane kalan madarorin turare za ka ce a baka. Idan ka je siya za ka iya cewa ma kawai a haɗa maka madarorin ai ma selection masu ƙamshi da daɗin ƙamshi. Sannan sai mu ci gaba da juyawa. Abin da ya sa ba zan tsaya, bari in ɗan tsayar da bidiyon saboda ni kaɗai ce nake yi, ba zai yiwu in jujjuya yanda ya kamata ba. To ga kwalaccenmu yanzu ta gama haɗuwa. To ita kwalacca ba kamar humra ba, a cewa sai an tsaya ta yi sati ɗaya sannan a fara amfani da ita. Wannan idan ta ɗauki tsawon awa 3, to ita za ka iya ma amfani da abarka a inga shafawa. Sannan ita kuma kwalacca ba a shafa ta a fuska, ita iya jikinka ne. Abin riba biyu in ji sauro. Gashi man shafawa ne kuma ga ƙamshi mai daɗi mai sanyayawa. To mun gode da kallon tashar tamu mai suna Kadi Hausa TV. Ku ci gaba da kallon tashar mu don mu dinga nishaɗantar da ku da bidiyoyi. Sai mun ƙara haɗuwa da ku mun kawo muku wani abin. Sannan idan kuna so mu yi muku wani abin ko menene shi, ku ajiye mana akan ƙasan bidiyon nan. Ku ci gaba da kallon tashar mu, ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, ku danna ƙararrawar sanarwa don ku inga samun shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗora muku sabon bidiyo, za mu inga kawo muku sabon bidiyo wanda za ku ƙaru, mu ma mu ƙaru, insha Allahu.
ku danna mana subscribe. Ku danna mana subscribing, ku yi liking, ku danna ƙararrawar sanarwa.